zar sona faruwa a kasi da mabudin zuciya tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai boye ba za mu kikiro wannan yara kuma mu kawo shi gidan nan a matsayin shi ne dan gidan matawallan da ya bata ranke dade ta ya haka zai yi babu wani abu wanda ba zai yi ba sai dai ubangiji ne ya hana faruwar sa shi kuma ubangiji yana iya ba kowa dama a duniya lahira kuma shine gidan karban sakamako kuma ba za mu bari mu je lahira da datti a tare da mu ba wannan cikakkiyar dama ce a gare ka zan baka gida kuma zan baka jari kuma duk abin da za mu samu daga dukiyar matawalle ta karkashin yara to kana da kaso daya daga cikin kashi biyar duk dabaran mai dabara bai isa ya sauya kaddara ba haka kuma da yawan mutane da suke ja da ikon Allah a cikin dabarar su Allah yake damkar su tabbas naga soyuwa da damuwa da son haduwa da Aliyu akan fuskar mai girma matawalle shin kina tunanin har yanzu Aliyu yana rayuwa bai mutu ba Salisu kenan ban fasa addu'a ba kullun kuma ba zan fasa ba domin ban karya ba nayi imani da Allah tunda Aliyu ya bata nake addu'a kuma har yanzu ban karya ba tabbas ina ji a jikina Aliyu yana rayi shi yasa Allah yake karfafa ta akan addu'ar da nake yi Allah ya bayyana shi amin ya Allah Salisu wannan hannun jarin da za a sa zai kasance dukiyar ki shi idan kin so ma zaki iya zuba kuɗi daga kuɗin da zaki dinga diba daga wannan ma'aikata da sunan cewa mutane ne suke saka wannan hannun jarin idan ya kai wasu shekaru hannun jarin zai iya kafada da kafada da dukiyar wannan ma'aikatar ko ma yauce ta amma fa idan har kina buƙatar haka kin ga idan Allah ya so mai girma matawalle ya riga ku gidan gaskiya to zaki iya mallakar wannan kamfanin da wannan hannun jarin na bogi Yuro? Hmm? Ka je fayyace ni kai dade na me yake tunanin ka akan kiran da Hajiya Nafisa ta yi wa tsohon manager har yanzu kimata bata gama dawowa a gidan Hajiya Nafisa kamar yadda nake so ba amma kuma muddin idan har Hajiya Nafisa ce take kiran tsohon manager ina da yakinin labari zai iya canjawa saboda tsohon manager yana da ƙwarin gwiwa a kan haka na kuwa Allah ya ƙara ma lafiya Fiddausi wanka ya daɗe kamar yadda na gaya muku labari zai iya canjawa ɗanka ya daɗe na kanka ya ɗau zafi ga wannan lemon ka sha ko ka sauka na kuwa Allah ya ƙara ma lafiya ba na amfani da irin wannan lemon idan kwakwalwata ta toshe kai na dau zafi wannan zubar ta honibi ita kadai nake amfani da ita domin ita ce take buɗe min kwakwalwata kuma take ƙara min basira
amma ina ganin zaka iya ba Fiddausu wannan lemon dan na fuskanci kaman ita ce take da bukatar zuciyarta ta yi sanyi a yanzu. To Fiddausu ga lemon ki sha ki danki sauka. Na gode na kowa. Amma komai Fiddausu, ba komai. Honey bee. Sai ranka ya daɗe wannan zuman homin bee ɗin zuma ce mai kyau. Sosai kuwa na kowa. Ai na gaya ma. A'a. Da kyau. Haka nake son mutum mai kaifin basira da tunani. Don haka ka je kai komai. Ba komai ba ne kafin na iske na wa burin. Za ka gudun abin da zan saka maka. Hajjaji ikon Allah, na godiya. Rewa ya dace wa ya sabo wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo da kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofirci. Amma ina mai tabbatar miki cewa ofisoshi guda uku su sanya miki hannu idan har kin fitar da hannun jari. Ofis ɗin manager, ofis ɗin chief accountant da kuma ofis ɗin ma'aji su ne za su zama garkuwar hannun jarinki a nan gaba. Na gode. Ni ma ina godiya ranki da ni. Assalamu alaikum sir. Barka da. Ina hawi. Lafiya kala. Lafiya albarka da aiki. Sa sunana Bilkisu M. Ahmad. Sa nake sabuwar fiye ɗinka wadda aka turo ni in ci gaba da aiki da kai a cikin wannan ofis ɗin naka. An faɗa miki dokokin wannan ofis ɗin kafin ki shigo? Sa an faɗa min sai da na karanta tukun na fara aiki da kai. Allah ya ba mu sa'a. Amma na gode. In zari suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya tilas sirrin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓuya ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam lafiya na ganka haka? Nan fa ma'aikata ce. Amma ya kamata a ce yanzu na ganka a bakin aiki. Sai kuma ka ganka a gefe cikin wani yanayi. Kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofiri. Me nake a ciki? Idan ke ma'aikaciya ce ki je ki aikinki. Idan kuma sa ido kika zo ido ki sa idan ki. Kai ƙaramin ma'aikaci. Ya kamata ka adana kalamanka. Ko ka san da wa kake magana? To jinin mace wallace. Me yasa zaki yi haka? Ki bar shi ya faɗi damuwarsa mana. Idan bai yi haka ba ta ya za a yi mu san abin da yake damunsa. Iyaka haka ya nuna min cewa kana cikin damuwa. Kuma na fahimci haka ne daga yanayinka tun kafin ƙaraso gare ka. Amma ka san me yasa na tambaye ka? Ki haƙuri ranki daɗe. Ban san cewa kowa ce ce ke ba shi yasa na yi haka. Dukan musulmai ƴan uwan musulmai ne. Kuma dukanmu masu taimakon shashin juna ne. Muminai maza da muminai mata, haka ayar Alƙur'ani ta faɗa mana. Har idan za mu fahimci damuwar wani, kuma muna da dama mu wuce? To ina taimakon junan da Allah ya ce mu yi wa shashinmu? Shin kawai damuwarmu ita ce damuwa? Allah zai dube mu ne ya yaye mana dukkan damuwarmu idan mun damu da damuwar 'yan uwanmu. Kuma wannan 'yan uwantaka
ita ce ɗan uwantaka ta musulunci. Ba ma musulmi ba, muddin mutum ɗan ƙasanmu ne kuma ɗan garinmu ne, to za mu taimake shi. Bare kuma ɗin ma'aikatanmu. Yana daga cikin abin da ya sa ake samun masu ƙwace da masu sani. Wani ma makami zai cika maka domin ya karɓi abin da yake warinka. Amma fa duk mai yin haka ya sani ƙarshen sa nadama ne. Haka zalika su ma waɗanda suka yi silar shigarsa su ma suna cikin wannan matsala. Wani kuma zuciyarsa tana da imani ko da mutuwa zai da yunwa ba zai iya saba wa Ubangiji ba. Saboda ya san cewa akwai ranar tsayuwa, ranar karɓar sakamakon abin da ka shuka. Ranar da uwa da uba ba za su iya baka mafita ba. Ranar da kowa ta kansa yake. Amma wanda ya aiki nagari ya tsaya da su. Akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zai kai labari. Za ku iya faɗa min abin da kuka fi so? Allah da manzansa. Ka kai shi ofis ɗin tip accounta domin ya faɗi dukkan damuwarsa. Na gode ranke daɗe. Yadda kika cire ni daga cikin damuwa, ke ma Allah ya fitar da ke daga cikin damuwa. Amin. To amma ranke daɗe, ai ya kamata ya faɗi damuwarsa a jita ko? Yanzu idan matarka ta yi yaji, zuwa za ka yi bainan nasa ka ce matata ta yi yaji a mun biko? Ranke daɗe ba zan yi haka. Sanin damuwar shi ba shi ne mai mahimmanci ba. Idan kuma sirri ne fa, kawai da mun fahimci akwai damuwa, to mu samar da maganinki idan za mu iya. Tashi ku je. Godiya nake ranki. Mu je. Waye dace waye sabo, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo ni kaiminta, kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sufurcin alkairi. Wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban Isa, in ba shi zai ba. Isa ba ta sanya biyayya, in ba so za a yi ba. Da kace fa hankali na kasa kwanciya. Zuciya ta kana ta faman zuri ne. Lafiya dai? Jibran. Na? Zona. Alaikum salam. Zo mu je mana hito kare kake za a taimake ka. Yo barka dai. Lafiya lau. Barka ne. Akwai wata babo yarinya da aka yi. Ta ce ita ɗiyar mai girma mata wanda ce. Ku ka san da wannan labarin? Na san da shi. To ita ce muna tafiya a hanya ta ga wannan ma'aikacin a gefe cikin damuwa. Duk da dai bata tambayi damuwarsa ba, ta umarce ni da in kawo sa wurinka, ka tambaye shi matsalarsa a magance masa ita kuma. Malam ya sunanka? Sunana Safiya. Kaga dan ba muri. Bari gana shi. Tsara ta daɗe ba da mu. Sai ka fito? Bismillah ga wuri na zauna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba, kamar yadda aka saba a shiri na Is The Soul. Akwai fursa da muke yi wanda muke sayar ma in downloading domin sai da ta season 5, amma a jiki za ku ga an rubuta season 4. To dama an riga an buga ta ne, shi sa muka shirya ta matsayin season 5. Yanzu an buga season 5 ga ta,
za ku ganta a kalar ta ba irin waccan mace ba, waccan fara ce, wannan kuma za ku ganta a brown ce. To wanda ya sai waccan din da wanda ya sai wannan din diddaye ne, saboda lokacin da aka buga waccan ba an ta hutu kuma tana kasa shisa sai muka sayo mutane. Saboda haka ga ta season 5 ta fito, wanda bai saya ba, wanda bai saya can mai kokari, wannan ta fito sai ya saya domin ya makala a gurin shagonsa, domin ya ci gaba da cin gashin kansa, ya ci gaba da cin halal dinsa. Ubangiji Allah ya ba da sa'a, muna godiya da bibiyar da kuke mana da kuma irin dokokinmu da kuke karewa. Allah ya ba kowa sa'a da alkhairin abin da yake nema. Assalamu alaikum, Umar Hashim Akwadoshi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu barkanmu da baraka. Farko ni ne Malam Tasiu mai maganin aljannu na maradi wanda aka sani da dan gado, wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba dan shige bane. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na hakan na mara yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare, mai hana daya mata armi, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata, wani kuma zai bar ta ta yi arma amma bai bari ta yi. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za a ga suna ta yawan samun saɓani. Haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamarin shi, za a gani mutum bai samun cigaba. Wani ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci sai ya gani kamar kasuwancin zai ta yi amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sirri ya ke samu, matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah, ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lambata, to kai tsaye ne zaman baka da shi da izinin Allah, haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamar in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum, ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka haka bada, haka ne lamarin yake. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannunka riƙe wurin, in ka riƙe wurin kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. English Academy. Share biyan makarantar nan wato ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy. Sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu, ko ɗaliban secondary schools, IJB diploma, NCA degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun form da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma, za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a dandalin www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 0800-386-0700. Wannan cibiya mai albarka ta alhikima tana yi wa ɗaukakken mutanen Yame fatan alkhairi, tana mai farin cikin sanar da su sabon reshen ta da ta buɗe domin bunƙasa aikin wannan cibiya na ba da magani. Albishirinku, albishirinku mutanen babban birnin Yame da kewaye, cibiyar alhikima da kuke ta mata kiraye-kiraye domin ta shigo babban birnin Yame, to gashi ta shigo. Da haka ne muke ƙara kira ga al'ummar babban birnin Yame, musamman wanda suka yi magunguna a kan larurorinsu ba su samu lafiya ba, to ga dai alhikima wacce kuke ta mata kiraye-kiraye ta shigo birnin Yamai. Mun shigo da ƙarfinmu da kuma ƙarfin ikon Allah ga duk wanda yake fama da wata jinya ko kuma larura, to ka nemi alhikima domin samun waraka a ƙanƙanin lokaci insha Allahu rabbi. Al'ummar birnin Yamai, ku sani cewa magungunan cibiyar alhikima suna da matuƙar amfani a gare ku. A daidai wannan gaba muke ƙara gaya wa mutanen da suke birnin Yamai da kuma ƙasashen da suke makwabtaka da jamhuriyar Nijar, kai da ma ƙasashen da suke faɗin duniya, wannan lambobin waya da kuka gani su ne lambobin wayar cibiyar alhikima. A bibiye mu ta manhajar WhatsApp ko kuma a kira mu kai tsaye domin faɗar wata jinya ko kuma larura. Amma fa ku sani,
ba ma yawo da magungunan mu a mota ko kuma a bayro ana samun mu ne a ofisoshin mu da kuma guraren da muke zaune dindindin ko kuma lambar waya Alhikima alkhairi ce ga al'ummar jamhuriyar Niger da ma mutanen cikin Yamai da ma fadin duniya baki daya muna muku fatan alkhairi Boxa Super Oil Boxa Super Oil A company called Super Oil Yana sabunta muna inji Yana kara lafiya inji Boxa Wai aboki na me ya faru ne Wallahi akwai matsala To wannan mota na gaji da sai da ita zanyi kawai saboda za ta samu hawan jini za ta samu tashin zuciya Me tai ne da zaka sayar da ita daga yin juye kwana uku a ce mota ta fara yaki wannan wace irin rayuwa ce ha to ai kuma laifin ku ne ai idan za ku yi mu mota juye ba ku samu ingantaccen mai wanda yake da nagarta da aminci ha kana nufi akwai wani mai da yafi wanda nake sa wa mota ta inganci kware da gaske wanne kenan sunan sa Foxa Super Engine Oil shine mai mai nagarta mai quality kuma babban company ne wanda idan ka wa mota ka juye zaka zauna lafiya duk gudun da zaka yi man ka baya konewa kuma baya tsinkewa A to ya maka ne aboki da kamata ka taimaka kai ne ma in sai an sawa mota ta. Baka da matsala ai. Shine. Baka da matsala. To ina godiya. Nagode sosai. Na kuma ina zuwa haka ke ta faman sauri. Mashin dina ne na taho nake ta gurare nake dubawa nake neman bakin mai samu abin nan. An banda abin ka na kowa. Ga bakin mai nan a gari a ko ina ana sai da shi. Man da nake zuba a mashin dina. Boxa Super Oil shine mai ingantacce daya tamkar da dubu to in dai haka ne ku na kowa dama generator gidana yana bukatar ne masa juye ya kamata ni ma mu garzaya da ni da kai da dukkan mu ma mu je mu samu Boxa Super Oil domin mu dinga juye da shi domin injinin mu samu lafiya Boxa Super Oil Boxa Super Oil Boxa Super Oil Boxa Super Engine Oil na kamfanin Ipcon shine mai na juye ingantacce suna da 4 liter haka zalika suna da 1 liter ni bawon mata na jiraba shi a wajen juyen motata na ji dadi kuma ku jiraba Boxa Super Oil zabun kowa Super Oil Ina zaki ji? To? Ke kuma wace ce? Ni ce fiye din MD. Naka ke kuma wace ce? Kina fi en MD ina fi en Hajiya Nafisa in zo zan shiga office din MD. Ki ce mun ina zan je? Ki kalli tsaban ido na nisa a roke ne. To gurin shi zan je. Babu shakka yau. Na fahimci cewa gaskiya ita ce a sama. A yayin da na fahimci cewa duk wani maci amana wata rana sai ya to zaka wallahi amma sai na tona maka asiri sai na sa ka wulakanta a cikin wannan ma'aikata duk wani munafucin ka sai na fito da shi fili yayin da kowa sai ya kyamace ka ba MD zaki tona asiri ba Hajiya Sara zaki tona asiri idan kuma asirin Hajiya Sara ya bayyana ke kuma alkiyama ki ta tsaya da duk wasu masu mara mata baya in dai zaka wulakanta ni yanzu ban ma ki komai zai faru ya faru ba to dan Allah ki tona kada ki fasa daga nan zuwa rabin awa ko kuma rabin minti ina jira in ji
dukkan ma'aikata ta dauka cewa asirin MD da Hajiya Sara ya bayyana. Ki gani ya zaki kasance ke kuma. An kai dade mata na guda biyu. ƴaƴa na guda bakwai. Kuma a yanzu a halin da nake ciki ina gidan haya. Sannan kuma an bani notice a wannan lokaci. Bani da halin da zan biya wannan kuɗin. Wannan shine dalilin da ya shigar da ni cikin wannan hali. Albashinka nawa ne a wannan masana'antar? Gare da naira 25,000 ake biya na. To Hajiya Nafisa ta yi mu kowa ƙarin albashi da ke aiki a wannan ma'aikatar. Sannan ta yi tsari ta yadda kowane ƙaramin ma'aikaci zai iya samun gida nashi, kowa ya mallaki nashi. Duk da cewa tsarin yanzu ya fara, amma ina tabbacin cewa idan kai haƙuri wata mai zuwa albashinka zai ƙaru. Sannan muna sa ran nan gaba insha Allah kowane ma'aikaci da ke cikin wannan ma'aikata zai mallaki gida nasa na kansa. Amma ni daga cikin abin da Allah ya hore mu zan biya maka kuɗin haya na shekara biyu in Allah ya yarda. Sannan zan baka naira 50,000 a hannunka don ka je ka sai abinci. Allah ya saka da alheri don kai daɗi. Allah ya faranta maka, Allah ya ƙara maka soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Godiya nake ranka ya daɗe. Allah ya biya ma buƙatunka. Allah ya saka maka da alkhairi. Na ƙara maka naira 50,000. Ranka ya daɗe 100,000 fa kenan. Ai idan aka haɗa Allah da manzon Allah bayarwa yake. Ni ma idan ka haɗa da shi zan baka. Idan ka ƙara haɗa da shi zan ƙara maka. Ni zaton cewa zaki ci ki sha daga haramun ne kuma ki kwana lafiya ba ma ke ba ko dan karamin yaro na goyi idan aka ciyar da shi da haramun sai ta nuna shi kuma za a gane shi ne ta yadda zai yi daban a cikin yara kai MD yau zaka gane cewa PA ba su san laushi ba ce sosan ƙarfe ce kuma zan saka ka ɗaura hannunka a kai a cikin wannan wuni. Amsar da zan baki ba. Kin makara fa. Gara ma ki canza salo. Domin duk mai son kama fara sannan ko yake. Har yanzu ban ji karan fashewar tukunya ba. Na jima da sheke ta. Dama ina da yakinin Karima za ta amshi ta yi yaudi. Ke kuma wannan ganinsu da kika yi a tare shi ne zai ba ki damar ki zuba wa Karima guba. Turan ke daɗe, menene fa'idar yin haka? Haɗewan Karima da MD. Na san zuwa yanzu ta girgiza ma'aikata. Tunda duk labari ya isa musu. Kin ga da zarar an ganta a mace cewa za a yi shi ne ya kashe. Ki maza ki je ki gudanar da aikin da na saki. Ka mutu wallahi. Abu ɗaya ya rage maka bikin birni ka. Ai babu wani bawa da zai mutu. Sai idan kwanansa ya ƙare. Amma jahili bai san haka ba. To shi kenan. Zanga ta ina zaka kubuce. Na san cewa nan da jimawa labarin zai canja salo saboda
haka kar ki sake ki bar wata alama da za ta nuna cewa kina da alaka da aikin nan ke dade ai aikin ma bai yi ba bare a je ga barin alama nan ke dade mai kiyayewa ya kiyaye kayarsa ban gane abin da kike nufi ba ina cikin duhu iftar da ni haske ina nufin ikon Allah ya hana mu ya hana ni gabatar da mugun nufin na yi kura domin na bata gubar da take hannuna amma hakan bai samu ba kai koma cikin hankalinki za kuma kika ce min kin gama da ita ai wannan ya faru ne a cikin zuciyata da saran yadda zan jawo hankalinki da kuma yadda ta karba ta sha duk sai da nasara a cikin tunanina da kuma yadda na je kusa da ita to a zahirance fa Nana ce ta rusa komai lokacin ta zo kusa da ita da kuma kiran sunan Ubangiji. Ta gaya mata yadda munai ya kamata su kasance. Hakan yasa jikina ya yi sanyi na kasa aiwatar da komai. Kin kashe ni. Kan ki ya daɗe, ba fa laifina ba ne. Ke kin shiru laifin Ubanwa sha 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 kawai. Da na san haka kike, da ba zan taɓa haɗa hanya da ke ba. So for the two alkali, one of us a chotuba. May so by a do when Isa Imbashi Ziba Isaba tossing a behavior Imbassoza Iva. Thank you, you are quite a woman, shy, Benny, when the levels can come. To shikenan ajiye su ke kuma da kika samu guda 13 ne sun fito daga ofisin Hajiya Nafisa da sa hannun fi'e kai ka samu 15 ke kuma 13 ni na samu 5 kun ga mun samu 33 ce to amma fa aiki bai kare ba yanzu wayannan fa'id din da muka samu zamu kara buɗe su muna son mu gano adadin motar shinkafin da yake kun ga ba mu sani ba a cikin file ɗaya zaka iya ganin motar shinkafa biyu zaka iya ganin uku to yanzu sai mun tantance kuma adadin da suka fitar daga ciki amma Jalila na'am kina nufin motocin shinkafan nan da suke fita din na ciwa-ciwa ne a'a ba lalle ne su zama na ciwa-ciwa ba mu da tabbas mu da aikin mu shine mu nemo yanzu ka koma ka zauna mu ci gaba da aiki ba damuwa ranki dai Ni nai maka duk abin da kaga ya faru da kai ba ni bace dan kashin kaina ne shirya maka sa ni hajiya Sara ta yi amma dan me yasa za ka yi min haka ni fa ban shirya miki komai ba duk abin da kaga ya faru da ke lokaci ne kuma dama komai yana da lokacinsa da alama yanzu ke alkiyama ki ce ta tsaya shi yasa kika ga haka ta kasance da ke amma ai ka taba gaya min sai an min korar kare daga ofis din Hajiya Nafisa idan ba kai bane ta yaya kasancewa wannan abin zai faru da ni to yanzu korar karen aka yi miki ne ba ma gwanda korar kare ba da wulakancin da take shirin yi mini kuma wannan abin da take shirin yi ba zan bari ya fada kaina ne kadai ba Hajiya Sara da ita duka matsalar sai ta shafe su sai dai gayyar gaba ɗaya ta watsi in dai Hajiya Nafisa ta ce za ta ci min mutunci to a wannan lokacin sai mai girma mata wanda ya san duk abin da yake faruwa kuma zan bankaɗo abin da ya faru na da ne da na yanzu Zari suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa Bitcoin, Litecoin da Ethereum kuɗi ne na yanar gizo da sukan hauhawa a kowane lokaci
kasuwancin Bitcoin wato ma'ana cryptocurrency na nannin ka maka kudinka cikin kankanin lokaci. Cryptocurrency na hawa a kowane lokaci wanda hakan ke kawo maka riba a cikin kasuwancin kala cryptocurrency. Me kake jira? Me kike jira ba ku fara wannan kasuwancin na cryptocurrency ba? Kana aje kudinka a inda ba za su karu ba sai dai su ragu. Haba dan uwa, ga inda zaka sa kudinka suke hauhawa a kowane lokaci ko baka san yadda zaka fara bane. Ka nemi sanin ilimin kasuwancin cryptocurrency ta hanyar kallon bidiyo a YouTube. Kai sai shiga YouTube kai searching ka rubuta Abdul Tech and Crypto. Zaka samu bidiyoyin cryptocurrency tun daga yadda zaka fara har yadda zaka kware a kasuwancin cryptocurrency. Zaka kalla ka fahimta cikin yaren Hausa. Kar ka manta ka danna alamar subscribe domin samun signal akan kasuwancin cryptocurrency. Sai ka zo. Mutane suna yawan tambaya ta a ina ake yin aski saboda suna ganin yanayin yadda nake kula da kaina. Agent Baba Shop dake Lebanon Club, a nan nake yin aski na. Mutane da yawa sukan ce min sun lura ban da wani aikin yi sai film. Har wasu suna cewa anya ina samun lokacin nishadi kuwa. To amsar su ita ce dani da Dana Ahmed mukan zo mu buga game PlayStation Agent Barber's Shop dake Lebanon Club. Bayan PlayStation akwai abubuwa kamar su snooker da kuma sauran wasanni na nishadi. Jama'a da dama sukan tambaye ni menene sirrin kyawun kafafuna. To sirrin ba wani abu bane, amanna da nayi ga zuwa Gents Barber's Shop dake Lebanon Club. Fuskata ta yi fes kamar na dan jariri. Hakan yana faruwa ne sanadin zuwa da nake a gyara min fuskata wurin gyaran fuska na Gents Barber's Shop dake Lebanon Club. Mutane suna mamakin yadda nake kazar-kazar da jikina musamman lokacin da nake tikarawa. Abinda ba ku sani ba shine ina samun ingantaccen massage a Gents Barber's Shop dake Lebanon Club. Kwaikwaye mu wajen kula da kanku, yi mu'amala da Gents Barber's Shop dake Lebanon Club. Dama ne shine SDK Textile da kake magana? Ai ko shi. Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri. Wuri ya amsa wuri. Sunana Umar Mshede. Sunana Abubakar Bashir Mshede. Sunana Shamsu Dalia. Muna gabatar muku da sabon shagon mu na Shehu Dan Kwarai Industry wato SDK Textile. Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium Kantin Kwari. Gidan shanu shago mai lamba 1 2 3 4 5 6. Duk namu ne. Muna da bangaren high class, muna da bangaren exclusive, ga bangaren mai yan kaniwo, muna da bangaren SDK fashion da kuma VIP section. Abinda kuke bukata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK. Lalle sarki ya kunno gobara daga koki. Kaka tsara kaka. Bilal yana kira na baba. Daga yau na ba Bilal rawani na yare. Shin Bilal yana yin nasarar samun kujerar? Zai Bilal za mu kunno damuwa da masifa a gare shi. Na rantsi duk inda na gan shi sai na dauki numfashinsa. Ina gaya miki baki da magana. Shahararren kamfanin nan mai suna mai martaba media ya zo muku da shiri mai dogon zango sabo dal wanda suka mai lakabi da suna Gimbiya Fatima. Suke mana labi kuma na rantsi da Allah tirin da suke muka ido hudu shi sai duk wasu ta yafi wani wallahi. Amma a yau basu mai da ran dan adam a bakin komai ba a yayin da suke neman dukiya mulki ko sarauta. Ina akan wannan sarauta ta garin Asibiti. Kana so ka karasa shi kenan ko?
karasa shi ba kai ka sa mai kuba ya ci ba ni Bilal mutuwa tana binka rayuwarka ta zama barazana a gurin mutane rai dai ne a cikin kowane dan adam saboda haka ba zan yi mamaki ba idan kai ne zaka zama to a cikin ana dara ga dare yayi ku nemi amsar tambayar ku a cikin shirin Gimbiya Fatima mai dogon zango a tagwayen YouTube channel na Jarumai 24 da Umar Esnuhu TV Shirin Gimbiya Fatima mai dogon zango ya kunshi manyan jarumai Lawan Ahmad Umar Esnuhu Umma Shehu Ladidi Tublet Ahmad Tagi Adam M Adam da dai sauransu